Assalamu alaikum. Wannan short bidiyon zan nuna yadda za a yi claiming na iceberg. So kamar yadda kuka gani muna cikin iceberg bot. So za ka je ɓangaren airdrop. So ga wajen claim nan. To da mun yi tunanin cewa wannan airdrop pass ɗin da ake za a yi amfani da 1.5 ton mun yi tunanin ba zai sa shafi claiming ba. Saboda kamar yadda suka faɗa cewa amfaninsa in an yi claiming an gama. Waɗanda ba su bai rabu za a ba wa masu airdrop pass kuma sannan zai baka damar zama eligible a season 2. So sai muka yi tunanin cewa ai haka ne, to yanzu dai ta tabbata dole sai ka yi claiming, sai ka yi amfani da wannan 1.52 kafin ka yi claiming. So yanzu kun ga nan saura kwana biyu na ce to bari in bidiyon nan na tuna mutane domin in kana da ra'ayi ka yi. So zan taɓa wajen claim nan, kun gani ni nawa 120 ne. Akwai maganar wallet. So idan har ya kasance ɗazu akwai wanda ya mun magana akan wallet ɗin ya rasa yanda zai tana kai shi yana wallet ɗin Bitget. So yanda za ka yi shi ne, kun ga nan wallet ɗina da na connecting ta Tonkeeper ce. So in ka taɓa aron gefe ai kun ga zan iya disconnecting. So idan tana kai ka wani wallet na daban za ka iya kai disconnect. Kun gane ko in kai disconnect sai kuma ka zo kai connecting fresh wallet. Zan gwada muku saboda masu wannan matsalar. Kun ga yanzu na yi disconnect, yanzu ba wallet a wajen. So zan ƙara taɓa wajen connect sai in yi connecting da wallet ɗin da nake so. Yanzu zan shiga Tonkeeper. So ina so zan yi connecting da ita dai wannan Tonkeeper ɗin tawa. So na yi haka ne domin in nuna muku waɗanda suke da matsalar wallet connection. To yanzu kawai zan taɓa claim. Already ina da ton ɗina, za su ɗau ton 1.5. So ba zai zama 1.5 daidai ba inda Tonkeeper za ka yi amfani. Zai kasance kamar 1.55 saboda kun san dole akwai 0.05 da ake bari extra. So yanzu transaction ɗin yana confirming, za mu jira shi. A wannan bidiyon zan kai shi har cikin wallet domin in nuna muku. Kwana biyu ne rage, in kana da ra'ayi ka sa ton 1.5 ka yi. Mu jira kuma maganar kuma listing sun ce a wannan springtime ɗin za su yi wa'annan 'yan watannin nan kenan. So probably a cikin April sun gama shiryawa da exchanger sai dai ba su revealing exchanger ba. So wannan shi ne. Kun gani gashi nan suna cewa iceberg ɗina yana kan layi, transfer your iceberg are in the transfer queue, ma'ana sun sa ni a kan layi. Ok, yanzu duk da sun ce yana kan queue, yanzu sai ku je ku duba wallet ɗinku ku yi refresh. Ok, kun gani gashi nan ya zo a ƙasa 120. So wanda yake da hali ya je ya claim.